mbaruku amma kokarin da muke yi shine mu yi kokari mu fita haƙin ku mu yi abin da ya dace akan ku saboda in mun mutu ku rika mana addu'a na alheri idan muka ba ku cikin wannan bala'i bala'in nan yazo yana cin ku tun kuna iya magana ku kasa magana da kun jira zai ka ce kai su maka mun riga cikin sun cuce mu to ba mu san haka to muna son mu hada hannu da mu da ku mu koli balawo kuma wallahi alazim in Allah ya yarda bayan mun koli balawo sai mun zo muna daukan mutane local government by local government suna zuwa suna ganin barawo a kulle sai an go ana gaida shi yana kulle a kurkukun Najeriya saboda haka mun samu jarabawa amma ina tabbatar muku za mu ci jarabawa kuma ne ban san da uban da zai taho da wata jam'iyyar tsautsayi ya zo da ita lere ya ci zaɓe ba ba a taɓa yi ba ko wannan ma da aka yi zaɓen ƙaramar hukuma ba din tausayi ba da kun kashe ɗan babban bura uba da lahin lafi la ilaha illa huwa da yanzu kiyama ɗin da yake lere da na PDP ne amma kuka ji tausayin shi Allah ya shiro ku albarka biyayya kuke da shi don kuna tafi da manya aka ce ran mutum yana da daraja daga yau idan aka zo zaɓe saboda jam'iyyar da take kan tsautsayin mulki a jihar Kaduna take cewa da an zaɓe ta da ba a zaɓe ta ba suka ce ita za ta shigo kuma aka ce zai ba to duk uban da ya taho ba da maganar ƙuri'a ba ƙirgaggiya wadda kuka amince da ita wadda kowa ya amince da ita billahi alazim ana faɗan sakamako shi kuma ana kai shi ƙabarin shi